kamfanin Shasha Movies. Rai dore ne da zogale ki hada ki dafa musu gaba ɗaya zai fi auki. Amma rai dore ai kaman maganin zazzabi ne ko? Ba wani maganin zazzabi. Duk dabara ce. Ki kawo mai ki watsa ki dan kawo wannan dan ulikunan ki barbada a kai ga baki ɗaya. Wallahi sai kin yi mamaki. Wannan zaman naka fa haka ba zai yiwu ba dan Bala. A ce kullun da safe sai mutum ya fita kafin zai nemo abin da za a ci da rana. Komai fa ya tabarbare fa ba kamar yadda kika san shi bane ba fa. Ba aikin Dan Bala. Sannu mai fulani. Yawwa shanu gashin baki. Amma ke baki da mutunci wallahi. Daga ina kika shigo? Daga Nijar da taho. Da zaki shigo harajin nawa kika bayar? Nace jaka nawa kika bayar? A gaskiya shakwani da Allah mun fulani ba mu ba da komai. Dan wannan ya saba sashi na cikin 98. Ya ibada! Oya! Dan Bala. Wato dokar da gwamnati ta saka na cewa kar a shigo da shinkafa